domin idan ka hana mutum yayi aure kuma yana sha'awa to me zai yi kuma baka isa ka hana shi ita ba aure ne daman sai an sani ita daman zina ana sani ne ba za a sani ba to a ka'idar ko Bahaushe yace Allah baya rufe baki ya rufe me hanci idan kana mura hancin ka ya toshe ba za ka iya numfashi ba sai kai da me baki to Allah ba zai hana ka haram kuma ya hana ka halal ba baya haka so ake ka fashe kuma idan ka ce aure sai da sadaki sai da kuɗi kaza to ita fa zina ana bada ita ana yin ta kyauta kai ana iya biya ma a biya ka kai zina ba abin da yake kashe zina ya hana ta faruwa sai me sai aure to sannan anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan yayi kokarin dakile zina ne sannan a lokaci guda ya nuna mana shi aure ba sai da kuɗi ake yi ba ana iya yi ko ba da kuɗi ba kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan Annabi Musa yana dan gudun hijira ya samu matar da zai aura aka bashi mata a lokacin bai da kuɗin da zai bada sadaki amma sai uban matar ya ce masa sadakin shine kai mun noma na shekara 8 inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj haka mutane su dauka cewa kullun sadaki sai ya zama kuɗi wannan kuskure ne ba haka ake ba da a addinance annabawa ma sun yi aure babu sadaki shi sadaki ba dole ya zama kuɗi ba yana iya zamowa wata sana'a wani aiki wata hidima wannan in ma ba mu zo maganar yafe shi ba domin a Qur'ani Allah ya ce in mace ta yafa sadakinta ai auren ma ba sadaki fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu ni amri'a duk me yasa Allah ya sauƙaƙa wannan wasu mahaukatan sai su zo su ce ai an karya darajar mata kaji mahaukacin banza Allah da ya halicce ta yace ai abaka ce an karya darajar ta yanzu kai ka fi shi sanin darajar ta idan ka hana a aure ta wanda a auren kimar ta take to za ta je ta yi zina kuma shine ƙarshen zubewar kimar ta yau duk darajar mace aka same ta da cikin shege ina daraja wannan shine abin da ake gujewa da haka addinin musulunci ya bi dukkan hanyoyi ne wanda zai gatanta wa dan adam ya hana masa kaskanci da wulakanci a duniyance da a addinance to amma tare da haka dole ne iyaye su sani cewa mutane kafin su yi aure su zama suna da sana'a ba wai su zama suna da kuɗi a ƙasa ba din da sadakin nan ma ana yin ajalan me ajalan bashi mun tashi mun ga iyayen mu tun bamu iya karatu ba a wajen daurin aure za a ce an biya lakadan me lakadan ake nufi lakadan kuɗi hannu naqadan ne da larabci naqad a larabci shine raw cash ga kuɗi hannu nan take amma ajalan shine bashi ila ajalin musamma to da haka sadakin nan tuntuni ma ana yin sa bashi ana yi lakadan ana yi ajalan wai diddan me diddan kada zina ta yaɗo akwai wani bawan Allah da jiya yazo ya same ni na ce ya dawo yau ban sani ba ko ya dawo ban ga fuskar sa ba ya bani wani labari mai ban takeici a wata unguwa daga cikin unguwanni a garin nan na wani abu da yake faruwa abin ba daɗin ji kuma ba komai yake jawo irin waɗannan ba sai irin wannan shiriritar da sakarci shi mutum idan yana da sana'a mai nema yana tare da samu ba laifi a yi masa aure ba laifi ya yi aure amma komun kuɗin mutum in bai da sana'a ba a bashi aure misali irin ƴan gatan nan wanda sai dai a ciyar masa da matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bawa Muawiya aure tare da Muawiya dan sarki ne yace saboda bai da sana'a amma ya ce a bawa wannan mutumin aure wanda ko sadaki bai da shi amma saboda yana da me sana'a saboda yana da sana'a musulunci baya goyen bayan baka da sana'a kai aure amma musulunci bai ce ba sai kana da kuɗi maɗuɗin kuɗi za ka yi aure ballantana har a rinka cewa in ka zo neman aure a ina kake aiki kana da gida a Abuja a NNPC kake a CBN kake aiki wai mace ce take lissafa cewa sai mai wannan sharuɗan za ta aura sai mai aiki a CBN ko a NNPC sai mai gida a Abuja ita kuma a ƙauyen kaza aka haifi ubanta inda sai a Abuja ake aure da babanki bai aure babanki ba shi ma ko kuma surukansa iyayen babanki da suka bashi su ba su san darajar mace bane yanzu ke ce kika san darajar mace
kika san darajar kanki, ma'ana yanzu kakanninki ba san darajar uwarki ba suka bawa wanda shi bai da gida a Abuja lokacin da ya aure ta aure. Haka dole sai mun dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu. Imam Malik yana cewa la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Karshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Mu koma a al'adar Bahaushe mu ga ya aure yake, ya ake aure. Tunda Allah ya yi duniya adadin mata ya fi adadin maza tun farkon duniya. Adadin mata ya fi adadin maza. To amma me yasa mata ba su zame wa sauran al'ummomi alaƙaƙai ba sai yanzu? A da, saboda an sauka daga tsari. A da a ƙasar Hausa, idan 'yan mata suka cikin abin da Hausawa suke na rage yawan 'yan mata, sa wa 'ya'yansu mata aure suke bai ɗaya duk sa'anni, yadda kasan ana kaciya bai ɗaya a da. Duk wanda ya wuce shekara 40 zai wahala ka ji an ce shi kada ya kai masa kaciya. Da za a yi wa wani kaciya duk sa'anninsa ake tarowa, duk a yi musu kaciya ɗaya. Shikenan an wuce wajen. To da budurwa wance ta isa a dangi, duk sa'anninta tattaro su ake yi. Da mai mijin da wacce ba mijin an sa date. Wacce ma ba mijin sai an nemo. Ko ana ha maza ha mata. A yanzu ne ka gane wai ai ba su yi soyayya ba, ai ba ta gan shi ba. Kakanka fa ba ta ga kakanka ba suka yi aure. Kuma suka haife ka. Kuma suka zauna lafiya. Har yau ka zama mutum wai yau kake gane cewa ai ba a aure sai an yi soyayya. Kakata ta gaya min, ta ce a garinsu wani local government ne da cikin local governments na Kano. Ta ce ta tashi ta ga ana aurar da 'yan mata 10, 20, 30 babu miji. Ai duk ɗan musulmi Muhammadu ne. Muhammadu ka fi sunan arna. Ta ce wallahi haka ake yi. Za a ɗaura auren amare fa ba mijin. Amma abin da ake jira kawai baƙon mai karatun Ƙur'ani. Da ya zo an samu wani baƙon gardi ya zo ya sauka a shagon wani. Da asuba za a naɗo amarya a ce ga ta annabi. Kuma shikenan. A ƙasar Hausa a da za ka ga attajiri ya ɗebo 'ya'yan talakawa wani lokaci na dangi wani lokaci ba ma na dangi na al'umma. Ya kawo su cikin dukiyarsa su zama masu amana su kuma su rike masa amana in ya tashi duk ƴaƴansa zai aura musu. Shi yasa ƴaƴan masu kuɗi a da ba su yi bandaro ba su rasa mazan aure ba. Saboda ai gidadanci ne kana da kuɗi wai ƴarka ta rasa mijin aure. Me kuɗinka suka yi maka? Ba zai yi a rasa wanda yake son ta ba amma tsoronta ake yi, ƴar alhaji ce. To kai kirawo mai hankali mai mutunci ka haɗa ba shi kenan an wuce wajen ba? A da ƴaƴan malamai ba sa rasa maza saboda duk malami yana da almajirai sai ya zaɓa sai ya ba su ƴaƴansa an wuce wajen. Amma yau malami jira yake sai an zo an ce ana so, altajiri jira yake sai an zo an ce ana so. Kuma shi yasa zaka ga duk yadda